To a yanzu haka za mu kawo muku yadda take kasancewa a filin dambe a nan jihar Kano, kamar yadda za ku ga maza ga su a fili an take ana jinjina hannu, kowanne yana motsi, ana ɗan tsalle kaɗan kowa yana neman sa'a akan ɗan uwansa. Hannu ake jijjigawa, mai rabiya gashi can a gefe, maza a zuci suna addu'a, kowa na neman sa'a akan kowa. Kun gani ba, ya kai masa hannu, yawa yayi, ya kai masa hannu, ya matsa baya. To gashi nan dai kowanne kafa tana rawa, hannu yana motsi. Yayi yawa, kuna gani kamar yadda kuka gani filin damban an raba damban har kashi biyu, kowanne yana fafatawa da dan uwansa abokin dambe. Yayi daidai, tafiya kai yasa, gashi fa al'amari ya kai an katme, amma kuma ya ba samu an yi rabiya ba. Ya yi kyau, ya kai shi zuwa bango, gashi nan dai an dawo ana zagaye ana sassarfa, kowanne na sake shiri. Filin dambe gidan maza ya shigo masa, amma kuma ina hannu ya kai hannu, gashi nan dai kowanne yana kaiwa kowanne, gashi nan an kace me ya maza sun faɗi, maza sa gudu. To ga wani nan an sake takewa, gashi nan fari da baki, gashi nan hannu ke kai masa, dogo ya kai hannu, dogo ya shiga, yayi ina al'amari ya tafi kasa. Dogo ya gyara shiri, baki baleri ya sake saita wandonsa, ya rantse fa tunda kuka ga shafa kasa. An sake takewa, yawa har yanzu dai babu wanda ya kai hannu. Yayi kyau, ya baki ya kai, fari ya kai, yawa dogo dai bisa alamu ya sake rantsewa ne dafa kafarsa. Yayi kyau, hannu dai tafiya yake, ana kai hannu, gashi nan dai kowanne yana kai kowanne. Baki fa dogo ya dage, ayya, amma kuma yayi rashin sa'a kamar yadda kuke gani a yanzu haka. To gashi nan dai tafiya ta tafi. Ya yi kyau, da zafi-zafi akan dukan karfe, da zafi-zafi ake dukan karfe. An take, kowanne na neman makasa, ya yi na ya sanya hannunsa a cikin kafaɗa sau da dole ne a raba, domin dai ya kyau. Ta ya bi shi ta baya, shi ma ya juyo, ina kowanne. To shi kenan fa, gashi nan ga corona nan an take, lange-lange mai ramar keta, lange-lange mai ramar keta. To ja da baya, garago ba tsoro bane, shirin fada ne. Ja da baya, garago ba tsoro bane, shirin fada ne. Ya kai masa hannu, na lange-lange mai ramar keta, shi ma ya mayar masa. Gashi nan dai al'amari wasa fa yana sake kacakewa. Can kuma ga dogo an sake rantsiya da dan uwa abokin da masa, daga nan haka ya kai masa hannu, saura kaɗan ya same shi kuma to fa idan aka yi wasa yanzu da zaka ga kwari a ƙasa. Ta su ma fa daga can gefe ga sunan sun take, yan kallo kuma suna ba idan su abinci. To tafiya ta tafi, yayi kyau, ya kai masa hannu, gashi nan yawa ya koma. To lange-lange mai ramar keta, lange-lange mai ramar keta, lange-lange mai ramar keta. Tafiya tana tafiya, kowanne yana neman nasara da sa'a, kamar yadda kuke gani ya kai masa hannu, gashi nan kai tsaye, yawa ji kake kaka gararan gam. To tafiya ta tafi. Ta gashi nan ya mayar masa da hannu, shi ma dai shiri yake yi, zafi amma kuma ba yana da zafi kamar yadda yake kai hannun yawa saura kiris ya. To kowanne fa yana da nasara akan kowanne kamar yadda damban ya nuna. To amma fa bisa alamu dogo yana cikin hadari, domin dai duk lokacin da ya kai hannu sai an mayar masa da abin da ya kai, domin ba hannun dama kawai yake kaiwa ba, kowanne dai ba dami ne a cikin su. To amma kuma kowanne ana kai hannun ana kariya. To gashi nan ya bi shi, yawa ya dawo. To mai rabiya dai yana gefe yana tsalle, yawa gashi nan ya mayar da hannu, amma kuma ya yi rasin, yawa ya taba masa fuska. To kamar dai da kuke gani kenan. To gashi nan fa ya bi shi, duka biyu ya masa bai rama. Ayya, ya samu nasarar dukansa a goshi kamar yadda kuka gani. Yawa gashi nan shi ma ya mayar masa. Dama zafin hannu, kai masa har yanzu bai rama ba, ya tare shi. To an raba, domin kuwa a yanzu haka ga wani damban nan a gefe an take, kowanne daban nasa yake, amma kuma kowanne fa yana kaiwa, babu wanda dai zubi a ƙasa. Amma bisa alamu fa kamar yadda kuke gani akwai alamun nasara daga hannun dogo. Yayi lange-lange mai ramar keta, lange-lange mai ramar keta. To amma fa
to an yi rabiya yanda aka sake take damban daga gefe, kowanne yana jinjina hannunsa yayi kyau. Mai farin wando yana kai hannu, muna fatan yawa gashi nan yawa. Corona da dogon autan dan bunzu, Corona da dogon autan dan bunza, Corona da dogon autan dan bunza, gashi nan kowanne yana jinjina hannu, yana kai hannu, kowanne yana jinjina kafa, kowanne yana shirin take kafar. To gashi nan fa dogo sai dai kai kafa, kamar yadda dai muke ganin dan auta shi ma ya miyar masa da hannun nasa. To gashi nan dai nan gararan gangan, gararan gangan. To zafin nama mai zafin nama shi ke da nasara, kowanne yana kaiwa kowanne hari da kuma nufin cewa ya samu nasara ya yi kisa a daidai lokacin da ake gani. Yayi jinjina, yayi hannu na komawa baya, yana dawowa gaba, kafa na tsalle, kamar dai za a yi kamar ba za a yi ba. Dogo ya kai hannu kamar yadda kuke gani. Corona da autan dan bunza, Corona da autan dan bunza, Corona da autan dan bunza, yayi daidai. Ga magoya baya can kowanne da nasa. Yawa dogo ya kai hannu, yawa ya miyar da kafa, ya kara fa, ya sake kai masa. Zafin nama yayi zafin nama, amma dai kowanne har yanzu babu wanda aka kashe wani, amma kuma tafiya ta tafi. Gashi nan dai an kace me, kowanne yana nasara akan kowanne, inda yawa an yi rabiya, kowanne ya fita ya taka a guje, ya zaga fili, an dawo ana sake jinjinar hannu, kuma kowanne yana neman sa'a. Dambe ba wasan yaro ba, kowa ka gani a tsakiyar fili namijin gaske ne, kamar yadda kuke gani ja da baya ba tsoro bane ga rago, shirin fada ne a Soke Lefe TV.